ina gidan nasa bana son sa nayi ya sake ni yaƙi. To a hakan na fara bin maza. Ina tare da shi. In bi wannan, in bi wannan, in bi wannan don ya ji haushi ya sawwaƙe min. Kuma ba a ɓoye nake yi ba. Ya sani. Amma saboda yana so na bai taɓa gaya wa iyaye na halin da ake ciki ba. To ina nan da shi haka har Allah ya kawo aka zo aka yi wani faɗa dai haka a Kaduna. To wannan faɗan shi ya tarwatsa al'umma. To na zo daga nan dai na samu Allah ya bani iko. Ka samu wani matsala da shi dai haka ya zo ya sawwaƙe min. To bayan na bar gidan shi ina gidan mu to na riga na hodu da bin maza tsakani da Allah. Ban natsu ba. Haka nan.